A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Sani Abdulhadi, injiniya na nan wannan department din, kuma chairman mai kula da wannan gidan na Metalwar. To alhamdulillah ka gan mu dai a cikin yanayin da muke ciki, muna taimakon kanmu da kanmu, yauwa kuma muna taimaka yan uwanmu masu bukata ta musamman. Yanayin da ka zo fatir din nan namu ka gani, da abin da ka gani a nan wajen yana daga cikin abubuwan da muke yi. Muna yin kyaure, muna yin lilo, muna yin keken guragu, muna jona mashinan guragu. In an kawo mana mashin za mu jona shi, kuma muna yin abubuwa dai ba za su ma lissafi ba, amma dai ga wasu a takaice da na bayar. To alhamdulillah ka zo min inda nake so sawa kaina, saboda farko dai da na fara wannan aikin da ta so a gidanmu yawanci makera ne kuma suna walda. To a gidanmu dai na fara wannan sana'ar, ina yi daɗi ba daɗi ina yi, har na ɗan san wasu abubuwa a gidan. A takaice na fita na ga gwanda in koma daga waje, saboda zan ƙara basira, duk da dai wata basira da a gidan na ɗauke ta. Na fitan kuma Allah ya bani sa'a, na haɗu da wani mai gidana wanda kuma yake ƙaunata, wani bayo sunansa a gwammaja yake. Shi ya koya riƙe ni, shi ba ƙira walda yake yi. Duk wata walla da gani a gidan sarkin Kano, yawanci shi ake ba aikin gidan. To Allah ya ji kan sarki, Allah ya gafarta masa murgayi. Akwai bukar makoda wanda yake karɓo kwangilar daga wajensu ya kawo wa shi bayo ɗin. To a nan dai basira ta ƙara buɗuwa, kuma Allah sarki shi wannan mai gidan na bayo da nake maganarsa da ba daɗi, duk da ne laifi wallahi ya nuna mu hukuncin laifin na. To amma na ji daɗi hukuncin da ya nuna min, saboda da bai mun haka ba da ba zan kai haka ba yanzu wallahi. Amma na ji daɗi kuma na gode wa Allah. Yanzu da abin da ka kawo min in dai na ɓangaren walla ne, in Allah ya dashe na yi shi, kuma zan yi shi cikin daɗi, kuma za a yi sha'awar aikin, kuma alhamdulillah. Gaskiya abubuwan da yawa, kamar na farko Hausa Fulani mu kenan ba sa jawo mu a jiki su taimake mu. Dole in ba yanzu shi wancan da nake baka tarihinsa, wanda mai gidan na rabe ne, Hausa Fulani ba sa jawo mu a jiki na mu dogara da kanmu, sai dai kullum a bara. Na fara baran nan na ga abin ba zai yi ba, kullum in samu kuɗin na cinye su lokaci ɗaya, gobe in koma in cinye su. Na ga ya zan yi, ba na maintenance ɗin kaina, ya zan yi canja riga, ya zan yi canja takalmi, amma ina kuɗin baya isa ta yin wannan canja. He na ga kai ba zai yi ba, ine na fitan fa, na je na samu wannan shi mai gidan da ya rike na hannu biyu, ya ce in tsaya in dogara da kaina. Lokacin da na je mas ƙira na je ina yi da a wajensa, zan mai yincis, zan mai hancin kwado, zan mai dagi, kamar yanzu wannan dagin na gidan sarki daga gani, na inda sarki yake fita kofar kwaro ake kofa kudu, wannan dagin da gani na wannan da aka relan nan, wallahi duk wannan dagin da gani ni na yi shi, ni na datsa kuma na lankwasa, kuma na ba mai wanda ya sa. Ta kalubale na ɗansa samu wasu kuma ban samu ba, kamar dai yanzu kamar bangaren kekunan nan namu da kake gani, da na dawo kungiyar guragun jihar Kano, su nake yi da kekunan guragu da kyamare
da kuma wannan abin da ya gani a gabana. Kalubalen da na samu yawanci kalubalen da na samu, in mun yi sana'ar muna so gwamnati ta shigo cikin sana'ar tamu ta sai kayanmu don mu dogara da kanmu. Yawanci ba ma samu wannan damar. Shi dai wasu wanda suka ji tausayinmu suke sha'awar sana'ar tamu, su za su zo su sai kayan namu, su je su yi amfani da shi. Gwamnati ba ta shigowa ta sai kayanmu. Ai nasarori da yawa. Na yi aure a cikin sana'ar nan. Duk wasu abubuwa da ka gani akan wannan sana'ar na yi shi. Na aure, ina da 'ya'ya, kalla yanzu ina da 'ya'ya 6 da mata 1, kuma dai akan wannan sana'ar na yi. Ina da abun hawa na mashin, duk kuma akan sana'ar na yi. Kuma ina taimakon 'yan uwana, kuma ina taimakawa masu bukata ta musamman su ma. Ba abin da zan cewa Allah ya dai godiya don na samu wannan nasarorin. Wallahi abubuwan da ya canja min kawai kyamar baran na yi, kyamarta na yi, saboda na dube ta ba za ta yi min abin da nake so ba. Abin bacin rai ne a siya kayan naka a ƙi kama kuɗi, shi ma bacin rai ne. Ka ta kirkire kayan aikin, ka tafi an zo an siya. Burin mai sana'a a siya kayansa a bashi kuɗi, ya je fitar da wanda zai dan taimaka wasu, ya fitar da na kasuwa wanda kuma zai ringa dan cin abinci suna gefe. Shine abin cikin buri da ka siya kayana ka ban kuɗi, shine burin. Abubuwa da yawa. Na ɗaya, ko yanzu na kalli 'ya'yana to abin farin ciki na ne. Abin farin ciki na ne. Yanzu haka 'yata ta gama sakandare, ɗayan ma ta gama sakandare, yanzu karatun gaba. Ba don wannan corona ɗin ba da ta shigo, da sun shiga karatun gaba. To ko ta nan ma ni alhamdulillah nan da shekara 5, to ni yanzu nan buri na yanzu abin da nake so nake ga na dan fita kamar yanzu a America su China, in je in kara experience akan wani abin da ban gane ba. Yanzu kamar ma wani abu da yake bata mana rai, kamar yanzu wannan mashin din da muke hawa, akwai wata yar abu wanda take ba mu matsala, wata sunanta gwiwa. Bilalazi mun tayi neman ta, ya an je Fatakwat, an je Onacha, to yanzu ta kare a Onachan, a ina za mu same ta? To nake sha'awar in je China ko America, saboda can suke zubo su, a zuba su a yi molin din, a zuba a hanga kawo su. To yanzu sun fara karewa, saboda a wani mashin ne ake samun sa Vespa irin na daɗin nan. To mashinan yanzu sun fara karewa. Yanzu burina in je China, in je in kai kwas ɗin abun, a hanga zubo min su, ina yin oda, ina to da su. Kuma balle ma hakan akwai experience da nake so in ƙara, ba wai ita kaɗai ba, suna da yawa. To alhamdulillah, ita gwamnati da hukumomi masu kuɗinmu in suna zuwa suna sayan kayanmu, to za mu ji daɗin yi mu siyar, mu ajiye a kasuwa su zo su siya. Shi ma wannan abun so ne. Abun da muke so gwamnati ta mana, yanzu a ce ana yin des na makaranta, ana yin kyamare na makaranta, ana yin rumfuna, duk ana yi. Yanzu kwata ma kwalbati da ake yi, akwai wani abu da ake na titi, in ka je hanyar kofar ruwa ta manyan dai tituna, za ga an yi kwalbati, kuma an sa angul channel, duk kusan aikinmu ne, ba aikin mai gaba ba ne. Tankin nan na ruwa duk za mu iya yi, kyamare muna iya yi, des na makaranta muna iya yi. In an zo an kawo mana za mu yi. Diyanci wannan barace-barace da rantse da Allah da za a yi mana irin haka, wallahi ba za a ga guragu ba.
ba za a ga guragu a titi suna bara ba. Masu kuɗinmu dai su ma suna taimako, to amma taimakon baya zuwa inda ake so. Yanzu a wannan corona asarar da na yi, na rantse da Allah ba ta lissafu ba, na buga asara wallahi, amma da yake jajirtacce ne, ban yi rauni ba, na zo ina kan sana'ata. Duk lokacin da ka zo za ka gani na kan sana'ata, ka gani. To ya kamata masu kuɗinmu da yan uwanmu masu bukata ta musamman hankalinku ya dawo jikinmu, ku tawo jikinmu, me jikinmu, ku tawo jikin yan uwanku su taimake mu, su taimake ku don mu rufa kanmu asiri. Shine abin da yake a kan gaba, saboda kai ma kanka burinka ka zo a cikin mota mai kyau ka wuce a ce ai ga dan uwanka can ya wuce, abin farin ciki ne, ka gani. Amma kullum zuciyarka kullum tana a baka ba daɗi, ba daɗi. Yasa na yi fit na ce kawai wannan zo in ma ya zan yi wuta ta jani in kone, duk zan iya juriya don taimaki kaina. Yauwa, godiya nake, Allah saka da alheri. So